yawa ha ai gidan ka zance ai gidan ka zance yaya lafiya kana wallahi salamu alaikum da ke ka hannun ka zuba ma'umma ai ba bai hude ba ba bai hude ba ani fadar Allah nake bi da annabinsa bawan Allah na zo ni yanzu a rayuwata an wuce lokacin da zaka miƙo min hannu kawai baka sai da kana kela maka omo ka wanke hannunka domin ka nami musabiha wayin tambaye ka yawa kai kana zuwa kasar turai ne ba na zuwa to kai ai malaria ce taka ai talaka malaria yake yi amma baya corona to wa'anna kake zuwa mula gidansu ba sa zuwa turai ko kuma ba sa baka kuɗi kai musabaha da su mu ba sa zuwa kuma me yasa malaria ba ta ba ba Allah kawai ni na gaya maka in za ka bi dokoki ka wanke hannunka ka shi ne dalili amma bayan da za ka nufin hannu da in ce zan ringa ba zan ba kuma kai da ake kai da mata kunna kai ban kamar kan ɗarin annabi Muhammadu ba ka taba to ka taɓe gaskiya ne ai bari in ma ka bi faɗar Allah da annabinsa wani a ce wai an daina gaisa ko wata harka ta yi hudanci Allah wallahi ai da bai hude kashe ka gwara imani ya kashe ka wallahi wannan gaskiya ne in za ka gaisa ka muta imanin ka san wace aka sallah ma fa yanzu wai sallar juma'a wai sallar juma'a an za a daina to kaga yanzu aure ma sai da daura ta Facebook yi an daina taro a daura aure ta wallahi tallahi ai an zo basi ba ta kiyama ka ai arne kullum bari kiyama ba inda arne zaka yi aure zaka lalace wallahi ai inda zaka bar fadan Allah da annabinsa to wai da tukunna wai wani bai hude da zai kama kida ka dauka gaskiya ne kuma karshen rashin imani kai yanzu masu mulkin nan fa ba Allah suke tsoro ba yanzu wannan corona suke tsoro gaskiya ne wallahi lokacin da malaria ta tsaka garin nan asibiti in ka je ba wajen kwanciya a kasa ake aje talaka yake aje dan uwan sai na kuka ba wani mai kuɗi da taimaka ba mai mulkin da ya taimake mu sai yanzu da wannan ta shigo sannan cutar su ta shigo to a raba biyu su suna da corona mu muna da malaria to Allah a zauna a haka wannan gaskiya ne yanzu na gane maganar da kake ai cutar su ce su suke sa kansu da kansu kuma duk inda suke kuma duk wanda kaji ya kamu da ita kaji a ce ta jirge to bari kaji ai mai kuɗi ko mai mulki ko a karkashin gado yake ta Allah wallahi inda za a gyara malaria a fara gyara malaria sai a gyara corona duk a gyara din mu da wacce ta shafe mu su da wacce ta shafe da ka ko mu malaria ce take ta kai amma kaga corona virus corona take ko a duk ƙarya ce Allah ai masu mulki ku kiyaye wannan corona ba corona ta higo ba to gobe civic ce za ta higo ranar ta formatic ta shigo kowa mutuwa ne Allah wallahi sunan mota ce kenan Allah ko ai sunan mota ne da ai formatic kana zuwa shikenan kawai sai corona daga corona sai kana gani an cana he mutuwar android ake yi Allah sai ka ji kawai mutum yana da yayi dide kawai ya mutu abokina wannan ajiye mu gaisa wannan da kariya ce wannan banza ce ba ni mu gaisa wanda ka aiki da kariya banza ce wallahi ba wani mai kuɗi da zai ta maka kanka ba ta corona layi na ringa bin za mu gaisa hai da killin kuma ai magani kai ai barayin da suke haura su je waje su ajiye dukiyar mu ta Najeriya ai maganin sa akai corona akai to mutun ya sai fita bai isa ba to mu duk mu kaga ne mu ba ma haura goda ai masu mulki su suke haura goda bare kuwa to talaka katanga yake haura ai gudun su yi maganin sa bare kuwa kaga mun mutu Allah kalbu da kai jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da masoyana da ma wa'inda ma ba sa suna wannan gaskiyar ta shafi kowa riga ce mara wuya daidai wuyan kowa ce wannan matsalar da ta faru mun jahilci al'amari sannan na raina mana ajawali dukanmu daga mazan muhammatanmu wannan matsalar duk wani abu da Allah ya kaddara shi zai faru akan dan adam to tun kan haifi uwar mai sabulu bela da farinta Allah ya rubuta tun kan halicci annabi Adamu zai faru kaza da kai koke da kuke kallo ko kuke sauraron me nake faɗa duk wani mai jin harshe na to ya haƙuri zan faɗi magana ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda wai har Yahuda su je su kirkira abu yana faruwa a cikin su yana faruwa a can yo koda ya zo cikin mu ko mun ganshi ko ya shigo cikin ɗakin mu ya isa ya hana mu je jam'in sallah akwai wani abu da ya isa akwai wata halitta da aka yi ta cuta wacce za ta zo ta faru ta hana ku jam'in sallah muna musulmai ku yi wa zuciyarku da kanku adalci duk wani babba da zai ce kar a je jam'in masallaci to billahi allazi la ilaha illa huwa tun kafin dare masa ya tanadi me zai je ya ga ubangiji ni ba wa'azi nake muku ba ni mai neman kuɗi ne
amma an yi rashin hankali, shi yasa nake gaya muku ba a da hankali a wannan lokacin. An yi rashin hankali, ban taba tunanin ba mu da hankali ba sai yanzu. Ta daɗe bata zo ba. Allah Allah ne, kuma daga Allah sai Allah, banda Allah ba wani Allah. Ko me shi ya kirkire shi shine zai kawo maganin sa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu a tada sallar Idi za ni ayi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni, zan je in yi. Na tabbatar da cewa daga nan ina zan tafi. Amma ka ƙi ka je kai sallah, kuma ka tafi an ja an yaɓo ma ita, ka da gida kana kai ba za ka shiga jami'in sallah ba saboda jahilci. Yahudi ya ci nasara a kanka, manzo Allah ya ce ku gaisa, an zo an ce maka kai haka, an ce kai sallah, an zo an ce ku raba sahu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ga wasu can a hanyar Abuja, corona bata kama su ba, an hana su hawa motar gayya, an hana su hawa jirgin sama, sun hawo mota an ɗebe su, an yi daji da su. Su kuma in aka kai su me ya kashe su? Kaga an guji corona, an dawo wajen corona ba? Ka gudo mata, ka hawo mota saboda ka hawo jirgi, an ce ka hau, ka taho a hanya, wasu sun kama, kuma ba mu da wata doka, ba mu da wani komai da komai, kansu suke so, ba wani ɗan shugaban ƙasa da za ta faru a kansa. Babu shi, ƙarya ne, ko ɗan uban waye aka ce ta faru da shi, ƙarya ne, propaganda ce. Mu ake son a daɗa zurmawa, a kwashe mana kuɗi. In za ku farka daga bacci ku farka. Na ku Ado Isa Gwanja har kullum. Kai Allah mai iko. Ita rayuwa Allah in ya tahi jarabtar mutum a duniya. Sai Allah jarabce ka da kuɗi, in ya niya ya jarabce ka da talauci. Wani a haka ma bai mutum bai samu ko mandala ba. To ni magana nake akan ƙasar nan. Magana zan yi akan Najeriya. Ina jin ka da ni. Yau Najeriya wai idan kai ba dan wani bane, ko kuma baka da wani, ko wani bai tsaya ma ba, kai ba komai bane. Allah na tuba halin ka faɗa, ai na gaya ma haka suke, na gaya ma. A Najeriya in dai ka iya bada kuɗi a sinke ƙasa, a jiyo a sinke, to kai ne kai zaka suna. Gaskiya. Kai da sinke. To magana nake akan ƙwallon kafa. Au. Ƙwallon kafa. Wayannan shugabannin ƙasar nan tamu da suke ɗiban yan ƙwallon kafa. Wai kai in ba bal kake a Turai ba, ba za a kira ka buga ƙasar nan ba. Kuma yan bal ɗin mu na cikin gida sun fi na Turai ɗin. Sosai man. Sosai. Yanzu ka duba ina Ibrahim Shaibu. A wani Ibrahim Shaibu? A gaba na ci bal ta fitar da ka. Da yaro dan nan dan kafancan. Ka duba inda dan nan Ibal. A Najeriya ya sha karɓar kyauta. Ina Alasan dan nan. Alasan dan nan brigade dai. Dan nan brigade. Yaro dan gama. Alasan Igilai ko Igilai. Alasan. Dai dan nan brigade. Alasan Igila ko? Igilo. To ka duba yanzu dan nan yanda ya Ibal. Wayo Allah. To ni ma haka ina da Bello Kwalo, wani yaro mai dogon kai da su gaza, duk gas nan ba a ɗiban su. Allahu akbar. Ai na gaya ma wani mai ruhe kan shi dai kuma da gaza in ya sa bal kai, na gaya ma saboda tsabar tsinin kan nan sai ta je ta fasa. Ai girman kai. Ai basira ce aka. Basira ce amma kaga har yanzu na gida. Yanzu ka duba Kano filat din nan. Akwai wata balfa da aka yi da Yobe. Yoba Tanada. Yobe diesel. Aka je aka buga bal din nan. Ina Rabi Alifele. Rabi Alifele namu. Felan kwallo dai na Kano Pilas. Dan matan nan ya burge mutane. Wato ana bal din nan na gaya ma akai shawara minti 10 a tashi. Ana kunnan doki ba wanda ya ci wani. Da ya tattake ya kunno wani shot. Yi zindimo bal din nan. Kaga da bal na ta to maimakon ta shiga ragar Yobe diesel kawai ta hai. Ta dinga zo ga gudu a sama. Ba ta dira a ko ina ba, da ta shiga garin kasar Egypt ta fada cikin ragar Etihad. Egypt. Daga can yan garin suka zo suka gaya mana ai bal ta ci, amma can ta ci. No. Ai gada ne ka to ai golan Etihad din da ya fesa tsalle sai da yayi sati 6 a sama. Kana suka fado da yi da bal din tik. Lokacin ne ai ka san Kolina shugaban lafarin duk duniya shi yayi wannan busa da ya busa kusur din nan na gama sai da ta yi wata guda tana zagaye jihar Kano. Har yanzu ina jin busa da ta kare, har yanzu ina jin kara a kunne. Ka san Allah duk ranar da nake faɗa gaskiya ka sako min ƙarya a cikin magana ka. Dan kukuta Allah ya dake to na baka kuru. Kai yanzu gaskiya ka faɗa aka ce daga stadium nan Sani Abacha a ce wani waiwai ta yi kai ma fa ƙaryan nan ka. Amma Egypt ne ce. Egypt fa can Egypt kai Najeriya yanzu da nawa za ka biya kuɗin ayo ba ta tafi ne. To dai ko Kaji. Wannan ai bayi bane. Kai yin ka faɗa. Rabi Alim bahi da shot ne. Yana da shot amma dai ba irin wannan ba, dama wannan baki naka uwa an yanka ta dole ka zubo ƙarya. To ka daina samun baki in dai kawai na faɗi gaskiya karke mun kai. Kwakwara wallahi in dai ka ƙarya sai na faɗa. Allah zare wallahi dole sai na faɗi gaskiya. Baba TV
Baba TV. Ka amma baka da mutunci. Amma kana gani na ka bige ni saboda tsabar baka da tarbiya. Ba akwai ma tarbiya a gidanku ba. A ina ake siyarwa in ba kuɗi na ka siyo min. Ni za ka zo ka raina wayo ba ruwana da girman ka ko dalace kai ko goron dutse ba tso ba ko kwan lafiya ne kai. Ni babu ruwana na gaya ma sai in ma dukan koshi dukan da likita ma in yi ranka cewa zai oh my god ba zan iya ba. Da Allah. Ƙarya ne. Jika dan marasa tarbiya. Ai da ma dan gyaran gara ne kai. Me ka zaka na gaba da kai. Baba TV.